jari. Alu? Halu? Hula hala walla. Umaru na? Nan na? A gida. Lahalumi. Hala wallahi duk an suna nan lahaya ko? Umaru na daga birni kotu. Awo. A gida. Kowa lahiya lau. Gida kowa lahiya wallahi. In noma ta ce a gaishe ka lahiya lau take. Hala wallahi duk an suna nan lahaya ko? ‘Yan buga ma ta ce a gaishe ka. Awo walla. Na ce, ya sani, wai shanunka da ka baro gida, guda nawa ne na? 5 na mana. 5 ko? Bajimi 2 da karsana guda 3. Ba 5 na ba? 5 ko? Awo, 3 karsana 2 bujimi. Haka nan na? Kuma ƙosassu na wallah. Wallahi ƙosassu na. To wallahi saura 2. Kamar kaka. Abin da ya faru. Kawo hanza. Shi ne sun ka ɗora rigima da wani mai jakki. To ana rigima ana cacar baki ana mai da yau. Ana cacar baki ana mai da yau. Shi ne sai mai jakkin ya yi wa kawo hanza gori. Ya ce gidanku da shanu amma ba ku da jakki. To shi ko ka san kawo hanza sadauki yake ko? Shi ne ya zuciya ya yi sama-sama da jakkin nan. Ya nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala ya turbuɗa shi cikin ƙasa. Jakki? Yadda ki shi ya mutu? Wallahi ba a yi wata ba. An ɗaga jakkin nan kai na ya lankwame. An ka rega, an ka kaɗa, an ka raya. Jakki ya farfaɗo. Wallahi ya shirya ya hani lai. To shi ne mai jakkin ya ce bai yadda. An ka taho an ka garzo inda mai anguwa. Mai anguwa ya duba rikici ya ga wanda yake ya ce to shi kawu hanza ya biya kuɗin jakki. An kai wa jakki kuɗi 30,000. Shi ko ka san kawu hanza da taurin kai. Ya ce wallahi bai biya. To rigima ta yi ƙarfin mai anguwa. Shi ko mai anguwa sai ya iza ƙayanmu in zuwa ga dagaci. Dagaci ya bibiya shi ma ya bi shari'ar mai anguwa ya ce haka nan za a yi 30,000 kawo hanza za a biya. Kawo hanza ya ce bai biya. To dai rigima ta yi ƙarfin dagaci. Dagaci ko ya tura mu inda hakimi. Shi ko hakimi ya duba ya gani abin da mai anguwa ya yi da abin da dagaci ya yi wallahi sun yi daidai. Ko sun yi daidai. To ya ce to tun da haka yake ne kai ko ka ƙi yadda. To sai dai a kai ku inda alƙali. To mun ka tai inda alƙali. Rigima gaga sai an ka garkame kawo hanza. Wallahi an ka garkame shi. Muka yi wuri mun ka duba mun ka rega mun ka kaɗa mun ka raya. Kaka an kai ka haɗe min mana. Ka shawara kina wallahi. Abu ya ƙiwa mun ka dawo gida. An ka tai gidan kawo hanza inda mata ta yi. An ka leƙa an ka rega. Wallahi ka san bai da komai. Wallahi ko buhun kaikai bai da. To shi ne an ka ce to tun da dai rigimar ga akan shanu an ka yi ta a sai da sanuwa ɗaya. Shi ne an ka kama buzumi an ka sai da shi 150. An ka tai an ka yi cuku-cuku an ka hito da kawo hanza. To nan dai kawo hanza an ka koma bayan kwana 3 shari'a wallahi kuɗi ya ƙare. Alƙali ya kuma garkame shi. Shi ne an ka zo an ka sake kama guda an ka sai da 150. To nan dai an ka tawo an ka hito da shi. To gaga rikici dai bai ƙare ba. Alƙali ya ce mu koma bayan sati. To bayan sati mun ka koma. An ka sake juyawa aka saba aka raya. Wallahi nan dai a ce a bada kaza wasu tun waje. Tun kafin a kai inda alƙali kuɗi ya ƙare. An ka tai inda alƙali an ka ce ina kuɗin jakki 30,000. To kuɗi ya ƙare inda wane na duk dai sun ka wasu yaran alƙalai suka ce mana su yaran alƙalai na. To duk suka karɓe kuɗi kuma magana bata mutu ba. Shi alƙali me yace?
shine alƙali ya ce to a tai a kawo kuɗi ko a kulle kawo Hamza. An ka tai an ka kulle shi, mun ka dawo gida mun ka ƙara dubawa wallahi ko komai ya bai da. Komai ya wallahi ta wake kawo bai da. Nan dai mun ka ƙara dubawa aka ƙara jawo guda. An ka kirawo sarkin wawa ya ce shi 90,000 za ya saya. An ka kaɗa an kare aka ga to da dai zaman kawo Hamza cikin kurkuku da zaman sanuwar inda wurin ɗarmi ai gara hutowa kawo Hamza. An ka kama an ka sai da 90,000. Yoke do Allah. Shanu 3. Saura 2. Amma ya ci shanu 3. Kawun. Awo. To in dai akwai wanda za ka yi ƙoƙari ka aiko da kuɗi ka ko biyu su tahi a kashe magana kan jakin ga. Yokai asara ta wallahi asara ɗaya ta ka wallahi ga asara ta. Kenan jaki ya kashe jaki, shi kawo ya zama jaki kenan. A? Ba wa jaki na ya kashe jaki ba, kawo Hamza shi ya kashe jaki. Ki ya cinye jaki. Kai wallahi waga batu ba daɗi wallah. Awo wallahi asara ta ne kawai. Kai, ai, jaki ya kashe jaki kenan wallahi. Alu? Nan na. Ka bar kuka ka kaiwa? To ga sunan sun hito barin ta inji abin da an kai. Barin. Da wallahi, sun zama jakkai gaba ɗaya. Wallahi sun zama jakkai. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai.